akan me ba ku biyan kuɗin wuta wallahi duk sai na yanke wutar unguwar nan. Da Allah kai hakuri. Allah bai dan Allah kai hakuri za mu biya. Kai hakuri Allah bai za mu biya. To hakuri me za ku bani? Ba mu kuɗi mana. Wancan ba ga nan bane wai. Wanda cuta ana tunin na ba. Shi ne zo za mu zai mana cuta? Ai wallahi ba za mu basa ba, yanzu za mu je mu ma. Saboda kuma da adda zan yanke wutar nan. Ku je maka yi wallahi ba dan ba. Yo!